Tutorials namu na yau za mu yi bayani akan network da muke da su a cryptocurrency ma'ana blockchain da muke da su. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials din, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga wanda suka mana subscribe muna roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Kamar da muka bayani a wannan bidiyo namu, za mu yi bayani akan network da muke da su ko kuma mu ce akan blockchain, which is a network da muke da su a cryptocurrency. Idan muka duba network da muke da su ko kuma ce waɗanda muka fi amfani da su, waɗanda jama'a da dama suka fi sanin su a nan gurin, su ne network namu guda uku. Za mu ga na farko akwai network ɗin Ethereum, ma'ana Ethereum blockchain. Akwai network na biyu, ma'ana shine BNB, ma ce smart chain, wanda BNB smart chain kenan. Network namu na uku shine Tron. So da haka waɗannan su ne network guda uku wanda za mu yi magana akan su, waɗanda jama'a da dama sun san waɗannan network da kuma yawanci coins suka da tokens yawanci tokens akan waɗannan network ɗin suke. Kamar da muka bayani a bidiyon mu na baya, idan aka ce coins, ma'ana duk wani network coins da yake da network nasa na kansa, yake kan wani network nasa na kansa, shine mai coins. Idan muka duba network da muke da su guda uku da na faɗa, za mu magana akan Ethereum, BNB da kuma Tron. Idan muka duba shi Ethereum network, ya kasu kashi-kashi, sannan kuma ta mutum zai iya gane wannan coins ɗin iya kan Ethereum ɗin a nan gurin shine duk coins da yake kan Ethereum blockchain. Idan muka duba misali kamar ta cikin Trust Wallet, za mu ga wannan coins ERC20, network na ERC20 shine yake nuna maka network na Ethereum blockchain. ERC20 da kuma ERC10. So din da muka ga ERC, wani network yake nuna maka cewa wannan coins iya kan network din Ethereum blockchain ne. Wani zai ga network yana kan ERC ya zata maybe ko network din Binance ne ko network din Tron ne. So inda muka ga ERC, ma'ana wannan network ne na network ne na Ethereum, whether ERC20 ko ERC ne dai, wannan inda aka samu ERC, wannan iya nuna maka cewa tokens din yana kan Ethereum blockchain. So da haka idan ka tashi zaka yi swapping ɗinsa a cikin Trust Wallet, so kai tsaye zaka tafi cikin Uniswap. Anan zaka je kai swapping ɗinsa, kuma kafin kai ka tabbatar da kana da Ethereum a cikin wannan wallet naka na Trust Wallet. Kamar da muka faɗa, network na farko ERC shine network na Ethereum. Network na gaba shine BNB, wanda muke kiransa suna mai smart chain. Wannan shi ma network ne wanda shi kuma ta da zamu gane network din Binance, wannan zamu ga shi kuma BEP. Dinda muka ga BEP, wannan iya nuna mana duk coin, duk wani tokens da yake kan BEP, so iya nuna maka cewa wannan tokens din yana kan Binance blockchain. So da haka idan zaka je ka yi swapping din wannan coin din, kai tsaye zaka je a cikin Trust Wallet, zaka wuce kan zuwa PancakeSwap, inda nan zaka je kai swapping na wannan coins wanda yake kan Binance. Kowane irin coin ne, kowane irin tokens ne wanda yake kan Binance blockchain, zaka je cikin PancakeSwap, inda nan za a je kai swapping din wannan tokens din, wanda mun ce ta yadda zaka gane tokens yana kan Binance shine zaka ga an sama BEP din, ko BEP2 ne ko kuma BEP20. So ya danganta, din da kaga dai BEP, wannan iya nuna maka cewa network ne na Binance smart chain kenan. Idan muka duba network na gaba shine Tron. Za mu ga Tron network, shi kuma tun da ake gane sa, za mu ga TRX. Adina muka ga TRX, shi kuma wannan duk wani token da yake kan network din TRX iya nuna maka cewa wannan token yana kan network din Tron blockchain ne, yana kan network din Tron ne. So da haka ta yadda mutum zai iya gane wannan tokens yana kan wani, ta yadda zaka gane ka je kai swapping ɗinsa a cikin Trust Wallet. Idan a Trust Wallet zaka yi, idan muka ga ERC, wannan network yana kan Ethereum, da haka kai tsaye cikin Uniswap zamu je mu swapping. Idan kuma wannan tokens yana kan BEP, so da haka zamu je zuwa Binance, which is smart chain, zamu je PancakeSwap, anan zamu yi swapping wannan tokens. Idan kuma yana kan TRX ne, which is Tron blockchain, wannan iya maka cewa network iya kan Tron blockchain ne. So wannan shine ta yadda mutum zai iya gane a wannan tokens yana kan wani network ne. So kar ku manta kuna tare da channel din YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu
a kowane lokaci.